gaza ba. Ubangiji ka daɗa salatai ga wanda kai waken su barna, mai haƙuri wanda bai da tamka ɗan asali na garin Makanna. Min ga salatin gare shi ƙara ba adadi kai ta yi a sana, gurin gwanin nan da bai da tamka ko ta ina kuma bai gaza ba. Shugaban sa'a sahabu ka sa sharifai ubangiji har da ma waliyai, dan su muke rayuwa da ƙauna su suka rushe dukan shakiyai, su suka rayar da ruhikanmu masu isarwa ga dukkan gai, wanda ya so su yana ga dace ko ta ina kun ga bai kure ba. Yar shugaba na mafi kusanci ga annabin mu abul rikewa, ya zuri ya uwar tagwaye ina bara ta daɗin iyawa. Mani da kowa gami da komai a duniyar nan ina gazawa, kowa ya zo shi gare ku ya san da babu shi a cikin rasawa. Mafi cika a cikin waliyai jini na annabi ya fi dubbai, fara na zo na haɗi da koko a yayin dukkan duhun hijabai. Da diyale baka daɗin nan yana da manyan dukan mukamai, iso nake so gare ku manya idan da ku ban gina saraba. Kausin da yau duniya ka kalla kamin iso na yi shiri na bege, tafiya ya shehu babu za a ta yin ta ana ta waige, ka rushe nafsin da ke jikina hana iya hana ni hange, ba masanin duniya ya inyas tun asali su suke da jinƙai. Mai rayuwa wacce babu daɗi na yi rashi wanda ba irina, a lokacin ga zufa da ɗari gashi ruwa na zuba a ƙasar, takin da ke daɗa haɓaka ni shi na rasa lokaci na jinƙai, a lokacin na yi zubar hawaye har ya zuwa yanzu bai kabe ba. Harin gani ya uba ga Ali uba gurin shi hana surun bai, ga haƙuri ga cikar mutunta ga hikimar rayuwa da jinƙai, ga hidima mai ado da gati mai nasara ce kafi dubbai. Shehu ɗahir bauchi baba tsayan a komai ba zan gaza ba. Assalamu alaika sarki mai juya duk duniya ta juyu, assalamu alaika sarki mai ba da kyauta ta rayya bayu, assalamu alaika sarki mai shirya watsatse ya shiryu, assalamu alaika sarki mai baiwa duk mai rashi ya bayu, assalamu alaika sarki mai sai da duk karkatar halittu, assalamu alaika sarki ya wanda shi za a so a yantu. Assalamu alaika sarki gatan na raya da mamatattu, assalamu alaika ɗaye ɗaukaka harshen yabon ganawa, kai nake wa bege. Abinda yau na yi shirin na wage yana da girma wajen rubutu, wajibi ne ga mai rubutu idan ya yo sai ya yo karatu. Abinda yau zan faɗa a waƙar da shi ta'ala ka sana yantu, furcin nawa
sai a karba, na san ba zan yi rashin hakan ba. Sirrika ne na so da ƙauna yake zuwa mun ako da yaushe, sai in ji ni ina tunani, ina ta saƙa da yin hasashe. Zuciyata da hankalina suna ta zarya ako da yaushe, ina buƙatar na kai ga yarda ga shugaba, bai wuce hakan ba. A yau waɗansu a duniyar nan suna ta suka ga masu bege, ba su duba ga masu wage na duniya, mu suke ta hange. Ganin su wai laifuka muke yi, muna yaban shugaba a wage. Masu zagi da masu tushe kuna da yi, mu ba ma bari ba. Ana batun shugaban halitta, wake batun ɗaukaka da yayi. Ubangiji in ya baka dace, kana yaban safarin masoyi. Ka cimma komai a duniyar nan, a radu shi ke ije bulayi. Waye ya gane isar kaɗahe, Ubangiji bai yi masa ba. Shugaban halittu kowa ka gan shi yana da girma, cikin ma'aiki ya raya kansa. San shi kaɗai ne ake riƙewa, cikinsa ne ma muke ta gasa. Muna ta sa rayuwa ta ƙaye, cikin yabo hidima abunsa. Babban buƙatar mu ko da yaushe, mu samu yarda ba ma gaba ba. Shugaba wanda bai da tamka, Ubangiji bai yi mai sa'a ba. Ilmumini na ra'ufin rashin, a tausayi shi ya sa a gaba. Mafi sani da gaban halitta, ba zan bi kullum in ta faɗi ba. Da rayuwa ko kwaban a raye, ba zan fi bege ga annabin ba. Mafi isa ya wuce sanayya, a radi duk ya wuce saninmu. Mu gane Allah da shi yake yi, girmansa ya bai wa annabinmu. Idan ka je gun ilahu ɗin ma, isar tana nan ga annabinmu. Kana gaba ka Husaini na nan, isar ma'aiki ba ta kushe ba. Saninsa ya gagare wa bayi, ina isarwa a wanga bege. Cikinsa ne za mu samu jin kai, wallahi kowa ya tashi dage. Mu tashi bayi, musamman aiki ko ta ina, mu yi ta tsara bege. Ubangiji yayyabansa, balle mu da ba ma mu san gurin zuwa ba. Zama a duniya yana da daɗi, idan akwai hidimar ma'aiki. Cikin ka ne za a zo a bawa, zuwa a gobe a zam saraki. Waɗanda ke da tufa ta saƙi, silar ka sai masu sanya kaki. Idan akwai wani mai isarwa, shugaba ne silar zuwansa. Mafi yawa jama'a a yanzu suna batu ne haɗi da wauta. Zubin abin da waɗansu ke yi, ya zarce ma a kira mugunta. Suna batu wanda bai da daɗi ga shugaba, har zuwa makota. Suna da tutar ga duk mutane, Ubangiji ba zai bari kawai ba. Batu akan shugaban halitta, yana biɗar nazari da hange. Yana biɗar tarbiyya da lura, yana biɗar furuci na garce. Yana biɗar kauce duka wauta, dinga yi da kula da gaske.
ku ce sanin mu zan kulawa a ko da yaushe. Ina cikin 'yan adam da ke yin yawan tunani na ran tsayawa a duniya har zuwa kiyama, ina tunanin wajen bakewa. Wani ilahu yana da girman da an riƙa sai azan wucewa, kuma har salna kananan batun ilahu ba zai tsaya ba. Duk wahala ko rashin wadata ga masu inka suke tsayawa, duk matalauta da masaraita gurinka ne aka warwarewa. Duk mai rabon duniya da ƙarshe gurin ma'aiki yake tsayawa. Azizun alaihi nanan ma'anittun tana isarwa, baki faɗi ba abin da mai hankali ka hange ya raya ruhin sani da kauna, wanda ke rayuwa da wauta ya ja da girman ka annabina. Duk masu ikon ishewa daidai daidanka ne ke kawar da barna, sanin ka bawa ba zai sani ba, a bar shi wannan gazal da rabba.